amma kai malamin kusa cinyar kwan ma ka kawo mana shayin kuma ba ka kawo mana ba. Ku ba ku san uzurin mutane ba da Allah yawa kake muna sauri a ya kawo da Allah. Kuna da matsala wannan masu shayin wallahi. Sai a kai ma na ce kai aure. A wannan kasar zan yi aure. Assalamu alaikum. Allah bai dan Allah dan annabi taimako nake nema tun safa ban karya ba yau kwana na 3 ban ci na koshi ba. Ka taimaka min naira 5 ma wahala take min. Subhanallah. Ce kamar ta kashe dan Allah dan annabi kai min rai. Ko shayi ne ni ko ruwan bunu ne a ba. Ya guri mai shayi. Allah ka soya mai kwai bi ka bashi bread ka bashi shayi. Zauna. Nagode Allah ya saka da. Barka da. Allah ya saka da ka hada mana. Ni komin da Allah, jama'a duk sassanin ku. Ga wata can a soye da Allah ka miƙon da Allah. Na wani ka bani kawai yunwa nake ji wallahi. Na'am. Salamu alaikum. Dan Allah mai shayi zan samu tanjin 1000 nan? Bari zan duba. Bayan Allah ku fa. Salamu alaikum dan Allah bayan Allah ku dan canza min dubin nan mana. Ai mai gida canjin nan wallahi. A to shike. Ko 800 ce in na samu ni na ba mutum sauran ko tara. Daga, Rida. Juma'a. Kace 200 ta ce? Kai ka kyauta wallahi. Nagode. Okay. Nan ga yana mu zai kenan. A'a. Banne da shi. Ya zo da zuwa. A'a kai ka banne. Bijayi na gode fa. Allah ya saka. Oga, na gode Allah ya saka da alheri. Allah ƙara arziki. Biya shi kudin shayin. Kamar ya. Ka biya shi kudin shayin shi ka biya nawa ka hada da na waɗannan gayin ka biya. Haba da Allah. Biya shi. Ban gane ba. Caje man shi. Baba, ba na san ka ba kai dan bargon ne fa. Domin samun sababbin videos ɗinmu na Musha Dariya Arewa Comedian za ku iya bin mu akan wannan shafi namu na YouTube. Ga waɗanda ba su da halin da za su iya shiga YouTube